Assalamu alaikum warahmatullahi ‘yan uwa, barkamu da haɗuwa a cikin sabon bidiyon mu na yanda ake tracking ta lambar waya. Amma muna ƙara gargaɗi akan mun koyar da wannan bidiyo ba don ka cutar da wani ba, mun koyar da wannan bidiyo ne akan mutane masu ‘ya'ya, masu ƙanne, masu mata, masu ‘yan uwa, sabida ka san ina ne suke zuwa sabida rayuwar da ake ciki yanzu. Ɗan uwa, ‘yar uwa, wannan bidiyo zai taimake ka 100% wajen sanin ɗanka da wa yake mu'amala, a wasu gurare yake mu'amala, kuma ina ne da ina ne yake zuwa, ina ne ba ka son ya rinƙa zuwa. Amma ka daure ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, saboda da dama akwai waɗanda ba sa kallon bidiyon daga farko har ƙarshe, suna tarewa sai su je su gwada hanyoyin sai su ga baya yi. To gaskiya kusan daga su ne, saboda in baka kallo daga farko har ƙarshe akwai wani ɗan ƙaramin abu da zaka iya tsallakewa, kuma yana da muhimmanci a jikin bidiyon. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye. Mun ajiye link ɗin wannan application ɗin a description, sannan kuma mun ajiye a comment na farko, yanda da ka taɓa link ɗin zai kai ka inda za ka yi downloading ɗin wannan application kai tsaye. Duk kuma abin da baka gane ba za ka iya yin comment a jikin bidiyon. Yawa, bayan ka sauke application ɗin ya shiga cikin jerin application ɗinka na wayarka, kamar yadda kuke gani gashi, sai ka zo ka taɓa shi. Yawa, yana loading, zai buɗe yanzu. Yawwa, da farko zai ce ma ka bashi allow, sai ka danna allow, sai ka ƙara danna allow. Yawwa, zai ce ka saka phone number ka, ma'ana lambar wayarka. Misali bari in saka lamba. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi na sa lamba. Zai tambaye ka bayan ka sa lamba ka saka ranakun haihuwarka, kwanan watan haihuwa, date of birth, domin yin register. Sai ka zo ka sa misali 1 ga watan January 1990. Yawa, gashi 1990, kamar yadda zan yi misali da registration ni da zan yi yanzu, sai ka danna register. Yawa, da yake data ta tana buɗe, wannan tallace suka sa, sai ka zo ka taɓa cancel daga nan sama. Yawwa, to zai ce ma to continue, turn on device location. Ka kunna location na wayarka, sai ka danna OK. Zai kunna location din, zai kunna automatically. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na saka lamba ta, na sa na yi register. Yanzu wannan lambar da na sa, in ina so in ga lambar nan da na sa a ina take, kuma a ina ake amfani da wayar, sai ka zo ka danna locate. Yau ga nan zai ce ma connected successfully, sai kai danna 2 ƙasa. Ok, wannan ma dai tallace za ka iya zuwa ka danna. Amma ɗan uwa, muna tunatar da kai, in baka danna muna subscribe ba, ga wata alama nan ja a ƙasan bidiyon, subscribe, ka danna mana ita, sai ka jira, za ka ga alamar ƙararrawa ta fito, sai ka danna ta, ka zaɓi all, saboda daga zarar mun sa bidiyo za ka samu bidiyon kai tsaye. Sannan muna roƙonka ka danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Close domin rufe talla. Yawa, kamar yadda kuke gani gashi nan ya nuno mana inda wayan take. Gashi nan Chukwu Emeka Izepe Street, Abuja, Nigeria. Gashi nan batirin wayan 81% ne. Gashi nan 31 ga watan 8, 2021, 11 da 19. To in kuka duba agogon wayan mu, gashi nan 11:20 bayan minti 1 da wuce kenan. To yanzu daga zarar ka zo nan gurin map ƙasa, zai nuna maka gashi nan inda wayar take. Asali za ka yi zooming, zai nuna maka har kusa da, har daidai kan gurin da take. In za ka bibiyi wayan, za ka iya zuwa ka sami wayan a daidai gurin. Sannan kana so ka ga hoton unguwan da wayan take, ko za ka gane wasu gidaje, za ka iya zuwa ka danna satellite. Gashi nan kamar yadda kake gani. To za ka ga hoton unguwan ya fito maka, maybe akwai wani gida da za ka iya ganewa, ko kuma wani abu dai, ko wani office, ko wani restaurant, ko wani dai abu wanda in ka ga hoton shi za ka iya ganewa. Shine za ka zo ka danna satellite, he nuno maka asalin hoton gurin da wayan take, da hoton street din, da hoton line, da hoton komai da komai. Kamar yadda kuke gani ga wata alama nan plus a ƙasa, wani green.
To in kana so ka saka lamba wadda za ka sa a target ɗin wadda za ka bibiya, daga zarar ka zo ka danna plus ɗin zai nuno ma duk jerin contact ɗinka, duk lambobinka na kan layinka zai nuna maka shi anan. Misali yanzu ga wani AAA nan, ina danna shaka, kun gani zai kawo shi na haka, zan iya locating ɗin wayar kai tsaye. In kuma za ka tura mutum invitation, za ka ga za ka iya tura mai invitation ɗin, ka gani wajen send an invitation, za ka iya tura mai ta WhatsApp, ta message, ta Gmail, ta ga sanan dai abubuwa da yawa za ka iya tura mutum wannan invitation ɗin. Ko kuma in ka ga dama ma daga zarar ka tura mai invitation ɗin nan, da za su tura mai code, suna tura mai code ɗin nan da ya yi accepting ɗin code ɗin, to shi kenan kawai za ka ga inda line yake kai tsaye, ba ma sai ka saka application ɗin a wayan ba. Ma'ana daga zarar ka karɓi wayan ɗan naka sai ka tura wannan invitation ɗin, daga zarar invitation ɗin ya shiga sai ka danna accept da kanka ba tare da ya san ma ka tura wani code ka yi accepting ba, shi kenan kawai. To haka ma duk wanda kake so ka bibiya za ka karɓi wayan shi, kawai ka tura wannan invitation code ɗin, kana tura wannan invitation code ɗin kawai sai dai ka yi accepting, shi kenan kawai. Daga zarar ka tashi sai dai kawai ka yi locating ɗin waya inda take. Mun gode da kasancewa tare da tashar mu DG NAHTECH. Muna kowa fatan alkhairi. Duk abin da baka gane ba za ka iya yin comment.